sanata Rabiu Musa Kwankwaso, inda ake sauraron mu a kafafen rediyo a nan birnin Kano da suka haɗar da wato Aminci rediyo. Muna tare da Aliyu Safiyan Alhassan, muna tare da Shehu Bala Kabara daga gidan rediyon Arewa da kuma Muzammil Ibrahim ya kasai daga gidan rediyon Dala, sai ni Abubakar Isa ɗan dago da nake kasancewa tare da ku ina jan ragamar shirin. Lokacin da za mu tafi hutu, Aliyu Safiyan yana kokarin zai yi tambaya ga His Excellency. To Excellency, magana ta gaba shine batun kotu, musamman da a yanzu haka ana ci gaba da tattaunawa da kuma dakon hukunci na ƙarshe da kuke tunanin za a yanke, musamman a matakin jihar Kano, dangane da wancan zaɓe da kuka ce kun yi fatali da shi, ba ku aminta da shi ba. Kuna ganin akwai nasara ruwa-ruwa ko kuma akwai akasin hakan? To jama'a assalamu alaikum. Kamar yadda watakila aka sani, ita wannan shari'a akwai yadda ake tafiyar da ita. Da ba ta da waigi, amma yanzu akwai guraren da ake mata birki a bangaren lokaci. A wannan kotu ta fari da ake cewa tribunal, wanda alkalai guda 3 suke yi, an ba ta wata 6, kar ta wuce wata 6, za a iya gama kafin wata 6. Yanzu an yi wajen wata 2. Sannan sai kotu ta gaba, kotun daga kara wacce take Kaduna, ita kuma wata 2. Sannan sai ta ƙarshe ita ce Supreme Court, ita ba ta wuce wata 2. Dukkanin wannan abu za a yi shi ne daga sanda aka fara zuwa wata 10. Mun sani cikin yarda Allah, duk da wannan mutum ya haddace abubuwa da yawa marasa kyau. Kasan Allah baya hana ka komai. In Allah ya hana ka iya abin kirki, to zai bude maka ɗaya hanyar, sai kai ta bi. Kaga abubuwan nan rigingimin da suka taso, shugaban ƙasa musamman saboda yadda aka ɗauko da maganar cin hanci da rashawa, kamata a yi su taka maburki, ba su yi ba. Aka zo jama'iyya, inda jama'iyyar arziki ce, ita ba sai ta taka birki, ba a yi ba. 'Yan majalisar jiha sun fara motsi, aka je aka kawo kotu, takardar kotu, aka ce an dakatar da su, suka tsaya, duk ta yi masa daidai. An yi amfani da kotu kenan. Amma kotu irin wannan yanzu ta ce a dakatar da maganar naɗe-naɗen da aka yi na ƙarya, ya ce bai yarda ba, shi sai ya ci gaba. Tun da nake ban taɓa ganin gwamnan da ice baya ya damu da harkar shari'a ba, ko kuma shi duk bai damu da shari'a ba sai wannan. In babu shari'ar, ka kai shekarun da yake ba za ka iya gudu daga nan zuwa kofar gida ba, amma kowa yadda kai ne, in banda doka da oda, ta yana za ka zama. Amma ya ce bai yadda ba, shi ci gaba zai yi, ko duk an zura masa ido. Kuma irin wannan shine yake kawo bala'e-bala'e a ƙasa. A yi rashin adalci, manya su ce a'a. Na tambayi wani shugaban mu, yace Allah me yasa ake rigimar nan, ya lissafa ya ce su da suka taso suna kaza, an zo an sace musu ya take da suna shanu, an zo sun ci gonar shuke-shuken gonar wani ko dawa ko wani abu, a ƙarshe alƙalai sun zalunce su, sun cinye shanu, 'yan sanda sun caji cinye shanu, an je an tare su, an kashe su, an ƙwace musu kaza. Wannan ta turnike ana kallo har ta kai kan mafiya yawa yanzu in ka zaga masu sace-sacen mutanen nan, ga inda muke jin harshensu a rediyo da social media da sauransu da ake nuna su, mafiya yawa Fulani ne. Fulani masu daraja, Fulani da duk yawancin sarakunan nan namu, da sojojin nan namu, da 'yan kasuwan nan namu, da sauransu. Iri na sarautar gidanmu sarkin Fulani. Amma wannan 'yan uwan nan shi ne suka koma an kai ana irin wannan abubuwa su suke yi, duk da darajar da suke da ita a da abubuwa sun zo sun hargitse. In ka tambaye me kawo maganar can, waɗanda suke za su kawo maka zantuttuka, labarai iri-iri wanda kowa ya ji irin nasa. Amma dai babban magana ita ce duk abin da za a yi, shugabanni su tabbatar da cewar sun yi adalci. Idan babu adalci, akwai matsala, fituntunu za su fito, kuma Allah kaɗai ya san
inda za a zo a yi maganinsu. Fitina ta wata gobarar ashana ce ma aljihun wani zai ɗauko ya kyasta, yana ɗan tattare ta kar iska ta bushe, amma aka yi wani matsayi kwana-kwana ma sai sun yi suna yi. Shi sa kullum muke gaya wa shugabanni su kula da irin wannan tsari domin kada garin neman gida ido ya zo shiga cikin matsala. Bari mu ga wannan tambayar. To maganar kotu muke magana, musamman bayan ka jero Yawa. irin wato watanni da za a ɗauka wanda da ƙarshe za a yanke wancan hukunci. Yawa, to wannan shi wannan mutum ya haddace yadda ne fa a ra'ayina inda ake karɓar hanci da inda ake bayarwa. Kamar me kake so ka ce kenan? A inda ya tsallako wannan abubuwan da abin da aka yi. Yanzu kaga wani Austria wani mutum ne fa aka sami irin wannan kasar din ma hira ce kawai, ya sauka shugaban kasa. Amma mu a Najeriya saboda rashin daraja mutum zai laifi kowa ya sani kowa ya gani, amma ba zai bari ba. Mutane haka za a zo har kuma a zo ma a'a masu jama'a ma ga baki daya a zo a yi musu laifi. Don mu yanzu a Kano an mana laifi, mu yanzu a Kano a bakin ciki muke, wanda ma bai sani bai sani, kuma bakin cikin nan an ƙi ma a ƙyale mu ji da bakin cikin mu. Ana bin mutanen mu ana duka, ana sara, ana ci musu mutunci, kuma su waye suke yan iskan gari ne suke da yan ta'adda da aka shigo da su. An kai matsayin kuma hukuma ita ce take karewa. Kuna zargi dai kawai. Muna a kwarai da gaske. Baka ga abin da ya faru ba a zaɓe? Ai da mu aidan ka aka yi, ai dona aka yi, kowa da aka yi, ai da hukumar jami'an tsaro aka yi. Ai ba wai mutanen gari sun an kore su bane wai dan wannan yan iskan da aka shigo da su. Ai da jami'an tsaro aka. Amma an gudanar da zaɓe kuma an tabbatar da wanda ya sami waccan nasara, tunda hukumar zaɓe a hukumance ta ce ga ai shi wanda da lalacewar tamu. ba za ku karbi wancan Baka ji abin da abin da aka faɗa ba. baka ji jigai ne la'anci waɗansu profesa ba. Ai da ba gaskiya ba ƙarya. Amin ba duk abin da aka yi a idan mu aka yi. Mu zauna ma muna cewa ga yadda aka yi ko yadda ba aka yi ba a cikin mu da muke zaune a Kano. Ai ka san bata ma lokaci ne. Ai kowa ya gani, su ma kowa ya sani a ƙasar nan an yi zalunci. 'Yan ƙasashen waje ma sun sani, su ma da aka ba su kujerar sun san haram ne. In ban da mutane da suke da karancin daraja babu yadda za a yi baka ci zaɓe ba. Ni da aka zo ana cewa sanda ake zaɓe 2003, ai lokacin nan Obasanjo bugomuwa yake ta yi cewar in sun cika basu, in sun cika basu, in sun cika basu. Amma nan da yawa daga cikin manya aiko musu ake yi. Ai Kano ta yi darajar da ta kai daraja ba za a bawa 'yan hamayya ba. In 'yan hamayya ake so fa. Su wane ne suke faɗa? Shugabanninsu. Kamar su kenan. A to saboda me za a gaya maka suna, su ba su yi san shugabanninsu ba? Ai san shugabanninsu. Saboda haka dukkanin waɗannan abubuwa ne na haɗin baki, ai haɗin kai ne, kuma na gaya maka ya zubar da darajarsu gabaki ɗaya. Sai dai ɗan abin da illa ba a rasa ba. Amma sanata idan muka kalli hukuncin da Supreme Court ta yi a jihar Zamfara, wannan ba nuna har yanzu akwai fata da ake da shi cewa har yanzu tsarin yana da kyau kuma zai kai ga gaci? Ai shine muke addu'a kotu ko kotuna su ceto ragowar al'umma da aka je aka yi musu rufin baki suka kyale tsarin ya kawo har yanzu. Waɗanda ma suka shiga sakamakon tsinuwa da unuti da aka yi a jihar Kano da arewacin Najeriya da Najeriya na ma da yawa daga cikin masu hankalin da na sani suke yi. Saboda haka ya riga nasu. In aka tafi wannan rashin adalci ya wuce har ƙarshe, 'yan mutane waɗanda ba a san su aka zo aka ɗora su akan majority waɗanda ake so, ka dubi abu gashi nan duk inda ya shiga a Najeriya nan, ma na gaya maka ba a Kano ba, an ga mutum mai daraja. Yanzu wannan mutanen da za su fa labarin da na samu sai an tura motoci na 'yan iska, an tara hanya ana ta ɗaga masa hannu haka, shi ga yana yaƙi a gira ya karya ana daga ma ya zama shi ya shirya ba da makamai. Shugaba shi yake yawo da makamai, duk 'yan sandan da suke gurinsa bai sai shi ba, tsoro yake ji za a yi masa wani abu kamar wannan. Abin takaici ne, kuma wannan ba shi ne hanyar dimokuraɗiyya ta harshe ba. Tsinuwa idan ta yawa, zalunci idan ya yawa,
kar ka ɗauka wai kai mai mukami kaza ko wacce mai mukami kaza wai shi kenan ya maki daidai. Zalunci ba a yin nasara da shi, zalunci ya yi yawa a jihar nan. Muna ba su shawara su kula sosai. ba mu sani ba ko sanata ya ƙara samun labari a yau sun ce wai gada kofar nasara tana da matsala. To ni ban da labarin gadar nasara, amma ba zan mamaki ban ta samu matsalar, domin ta kabuga ma sun je sun balle wani guri. Ina kallon gwamna da kansa ya je, ba wani tura ba yake cewa da matsala, amma su suka je suka balle murfin magudanar ruwa da yake shiga. Wannan ma sun je sun balle wani guri da matsala mana, sai su je su gyara. Wai suna nufin ayyukan gwamnatin ka da aka yi a baya ba su da ingancin da su waɗanda suke gudanarwa a yanzu. Ba ka gani watakila za a iya cewa babban gora sai magogin karfe? Ai mu kenan babban gora sai magogin karfe. Aikin da muka yi ba baki a jikinsa. Mu aikin da muke ba baki, babu tsinuwa, babu kunuti. Shi sa ayyukan mu ga baki ɗaya garar suke. Sun yi ƙoƙarin su karya. Ai ba dan magana dala ta shigo ba, sun ɗauko wannan layin abba an haɗa baki, an yi waye, an kwashi kuɗi. In an kwashi kuɗi ka fito da su mana. Ba shi kar ka fito da su. Ba zan shiga rediyo ni gwamna ina cewa wani malami a cikin su waye ana yin waye. Wannan shine rashin kunya ta ƙarshe. Kamar shi bai kamata ma yi maganar sata ba. Sai ishu da wakinsa. Wasu su yi magana. Amma ka dubi malamai masu daraja. Ka dubi sarakin Kano wannan. Shi kake cewa je a kamo mutanensa. Ana dasa soyayya. Kai kana shuka tsiya, yanzu annama suke tare da shi din akan sarkin Kano da ake da, ko kuma mu 'yan Kano da ake fasa mana sarauta. Yanzu ba sa tare da shi, shi bai sani ba. Kullum kwanan duniya masoya raguwa suke. Kullum kwanan duniya, kuma duk wanda suka ragu yan kwankwasiya ne. Duk wanda suka ragu yan kwankwasiya, domin baka da zaɓi. Dama kwankwasiyar ita ce jigo, ita ce majority a jihar Kano. Ba lalle kowa yana son kwankwasiya ba. Wani ya ganka da jan hula ma kamar ya nitse, wani ma sai ya maka ashar. Amma majority na mutanen jihar Kano ko masu sa jan hula ne ko kuma tana zuciyarsu. Saboda tsaba alheri da kwankwasiya ta yi. Wanda yake cewa ita siyasa makirci ce, ko ci da addini ce, ko kuma a'a zalunci ne, kamar yadda muke gani yanzu a jihar Kano. Yawo da 'yan daba da ba su kwaya, cika gwamnati gida waye. Ba haka ake siyasa ba. Siyasa kai wa mutum alheri ya ji na kauna ka ina son ka. Amma ka jawo kowa, duk wani mai mutunci wanda kake tare da shi ka ruguza shi. Me amfanin wannan siyasa? Dukkanin sun kaje wa'anda na lissafa da wannan ma ban faɗa ba. In ka je zuciyarsu, yanzu ka je wajen rec, ka je wajen wani wanda ya yi announcement wanda ya faɗa. Duk mutane wanda da ake ganin darajarsu. Yanzu a Kano ka zo ka ɗora mana a sikeli kana san za a saya. Waye ja musu shine ko kuɗi ya basu ko me ya basu, tsakaninsu ne dai, amma mun san ba gaskiya suka yi ba. Inda muka gagara na gaya ma mutane suke girmama mu, sun san duk maganar da na zo na gaya maka. Haka ko muke son kowane ɗan kwankwasiya ya zama. In dai gabar ce ka ce gabar, in kudu ce ka ce kudu, in fari ne ka ce fari, in baki ne ka ce fari. Yanzu mun ga abubuwan da suka rubuto na shari'a, amsar da suka bayar, ƙaranmu da muka yi duka ƙarya. Kamar yaya? Saboda duk abin da suka rubuto na ƙarya ne, ba sai mun yi magana abin da yake na shari'a ba, amma duk ƙarya ce kawai suka, saboda dama an kai ƙarya ɗaya sai ka ɗebo 1000 kuma ta ƙirkuwa. Saboda duk abubuwan da aka zo aka yi, kowa ya sani a jihar Kano da mai sansu da mara sansu. Ai ba a yi zaɓe ba wannan na ƙarshen nan da aka yi. Ai hanawa aka yi. Sun hana a yi zaɓe, saboda an yi zaɓen ba za su ci zaɓe ba. Aka ji aka ɗebo 'yan iska, kuma kowa ya sani, shugabanni sun sani, kuma babban matsala ita ce haɗarin da muke ciki a jihar, a wannan jiha tamu shine shugabanni da ya kamata su ɗau mataki, su yi magana, su ɗau mataki a gyara, sai su shu wutatun tana ta kaza, ai ta ci gaba, ai ta ci gaba. Shi yanzu yana zaton in muka so mu fito na fito ta ina da shiga, mu ne da matasan, ai wannan matasan da kija suna ina, ai suna nan, amma muke cewa su haƙura. Amma har yaushe za mu ce su haƙura, kuma mun ko da yaushe mun ce su haƙura, su ma mutane ne ko guda nawa na haifa a jihar Kano. Ka je an saran maka baba, an je an saran maka kane, an je an kwace waccan waya, an je an yi wane ne, duk wannan mutane suna gani kirikiri. Kun shigo da mutane, yanzu masifa ta shigo jihar Kano, an so mu dauke mutane. Waɗannan 'yan iskar da suka shigo da su, wasu da yawa sun zo sun gaya mun sun ce ba su tafi ba. 'Yan iska da aka ɗauko daga jihohi.
saboda haka a yi hattara. To, your excellency, gashi wannan tsari ana ta tafiya, ban sani ba tunda har an kai wannan lokaci na sake rantsar da sabuwar gwamnati a nan jihar Kano, ban sani ba akwai wani tayi da shi mai girma gwamna ya yi cewar in dai har jihar Kano ce a gabanku, ga fili ga mai doki, ku zo da basirarku da aljihunku da kuzarinku a tallafa wa jihar in dai har ita ce a gabanku. Sai sannan aka samu gwamnati ta halal, wannan haram ce, shi nake gaya maka, shi ya sani, waɗanda suke kusa da shi sun sani, duk wanda yake Najeriya yanzu ya sani cewar wannan gwamnati Abba ne ya ci zaɓe ran da aka yi zaɓen gwamna a jihar. Wai tun da abu yana kotu sai a saurara tukunna. To kakai harami a kotu? Ai haram ne, duk abin da suke yanzu kowa ya san haram ne. Allah ne ya kawo mu wani irin zamani, manya mutane ba sa magana, mutane ba sa ba da shawara, mutane ba sa ɗaukar mataki. Amma ba haka ba, wannan tun riga an gama da shi tsarin sa, ba a san tsarin, baya taimakon mu a jihar Kano. A mai girma sanata, wani abu da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje wa al'ummar jihar Kano albishir shine ba da ilimi kyauta a yau din nan da aka rantsar da shi. Suna magana cewa dama ba ku da abin da kuke goranta musu, musamman ɗaukar nauyin ɗalibai da ba da ilimi kyauta, su ma gashi sun yi. To da me yasa ba su yi ba? Dama mun ce su yi, mu ne fa muka ɗauko shi fa, ni fa aka zo kowa ya kewaye ce kai nace ku sa wannan, zaton shekararsa da darajarsa ta kai, zaton zai rike mu cikin mutunci da daraja, amma aka waye gwari suka saki layi suka dinga yin abubuwa na ɓatanci ga al'ummar jihar Kano. Duk abin da gwamnatin jihar Kano za ta ci gaba da shi, su suna ɗaya gudu. Ai da ma mun ci a zuwa yi, kuma irin wannan sun ta faɗa suna cewa za su yi, amma babban matsalar da muke fama da ita ce babba ya faɗi magana da ya san ba gaskiya ba ne, ya san shi da kansa ƙarya yake yi, sai kuma ya zo ya faɗa a duk duniya ta ɗauka domin ran nan a yi matafi. To gobe fa in ba gaskiya ba ne, jibi ba. Ai sun faɗi irin wannan, haka suka yi. Akwai wanda ya zo ke gaya mu cewar su kansu principal haɗa su kawai ake da mutane su daina biyan kuɗi a makaranta, su kuma daga nan ba su kai musu ba. Mu lokacin mu farin muka zo ga baki ɗaya muka ɗauka secondary school suka kan nawa ake baku lokacin nan ma baya 700 muka sa shi duk wata uku mu ba su kuɗin nan su je su yi. Saboda haka yanzu haɗa mutane principal kawai yake yi, duk da principal ɗin ma wani lokacin sai ka ce Allah ya ƙara musu, saboda yanzu kuɗi kake bayarwa ma ka samu. Labarin da ake gaya min kenan, yanzu ka je wannan gidan malamai da ake faɗa abubuwan babu kyau da suke faruwa, musamman abubuwan da ake wa mata a gurin nan, wulakantar da su da ake a gurin, su je su bincika su ji. Ana nufin ka ce takardar aikin ma sai an saya ake yi. Labarin da na zo mutane suka zo suka gaya min kenan, saya ake yi. Waɗansu kuma waɗanda suke mata musamman sai an saka su a cikin wani hali sannan a je a ce a basu wannan irin wannan abubuwa ne ba zai taimaka ba. Abinda ake so shine wance ta cancanta a bata, wani ya cancanta a bashi, amma aka shigo da irin waɗannan abubuwa na makirce da zalunci, to ba inda za a ci. To ina ganin mu koma batun kujerarka da kake yan kwanaki suka rage maka ta majalisar dattawa. Ba mu sani ba, ana ta ko a 'yan kwanakin nan ana ta jifanka da kalaman cewa gwanda ma ka yi ka tarkata ka tafi, saboda ba a ga wani abu da ka zo da jihar Kano da shi ba a matsayinka na wakilin Kano ta tsakiya. Ta wannan tambayar an tambaya na ba da amsa. Abubuwan da na yi suna nan barkatai waɗanda suke na taimakawa a jihar Kano, aikace wanda aka kai musu ayyuka an kai musu, wa'anda aka yi dokoki da muka yi ko ni directly ko kuma wanda na taimaka aka yi, duka suna nan. Amma babban abin da na gaya mutane shine dama ita majalisa ba tsari na bace. Me yasa ba ta zama tsarin ka ba? Yawa tsari na so nake duk abin da muka zauna aka zartar ya zama mutane sun amfana da shi. Amma kana majalisa in ka yi kuduri hira, kuduri zance, ni da ni za a zauna ana zance. To kada zargin ya tabbata kuma mana. Na cewa me?
cewar kana zaman dumama kujera a ai zauren. duk an yi wannan ai saboda ganin yin abin da aka yi da ni din bai yi amfani ba, shi sa na ce ma ba zan shiga takarar ba. ai PDP ba yadda ba ta yi da ni ba, kuma APC ma lokacin da muka yi 2015 abban nan shine firamare, su suka zo suka ce da ni ga dalilai na zaɓe mu taimaka don Buhari zo da kujerarsa, a taimaka saboda suna can Buhari ba zai bani komai ba, saboda haka in je in zauna. Ban ce da zauna taɓa yin majalisa, a lokacin da tafi majalisa ban san ma zan shekara 4 ba, inda na san zan shekara 4 ma ba zan shiga ba. Yanzu ma kuma shi isa na ce ma ba zan yi ba tun farko, saboda ba aiki na bane. Aiki na ni ka kalle ni sosai, aiki na so nake muka shirya wani abu da kai yau gobe mutane su amfana, kana nufin Amma kashe shekara hudu- ko da kun yi kuduri an mika shi an karanta a majalisa baya kai karshen al'umma za su amfana kenan a majalisa zai mutu a nan za a bashe kenan. kuduri 1000 nawa ne aka yi wanda ba da ni a ciki, wanda na ga da kuduri daban-daban, kai ma kuma ka san na fitar da kuduri wanda suke na harkar ilimin nan ma da ake magana da sauransu. Duk wannan ba me aka yi to an yi wani abu abin da na ce a yi? Ai ba a yi ba. Ni ko ba za a zauna a yi shirme da ni ba, ni ba zan zauna a bata lokaci ba. Gara ba tafi daki na ina bacci, gara tafiya ta kasar wajen karo ilimi, a matsayin wakilin al'ummar baka tunan nauyin da yake kanka, kamar ya misali da kake cewa gwanda ka tafi ka je kai wani abin sabanin mai amfani ba. Eh. In na san abin da za mu shirya da ku a nan bai da amfani, me yasa za ku zo gidana? In na san abin da zan je in yi a majalisa ba zai gwamnati ba za ta yi amfani da shi ba, me amfanin je in faɗa? Yanzu jami'a nawa aka ce mun kuriya, ko a nan Kano an ce a yi a jami'a College of Education a mai da ita, a yi wane ne Polytechnic ko a wace local government ce, a yi waye an yi. Ni da nake son kawai in ka zo ka kamun shara a yi Polytechnic gobe ce a je a gina, me zan zauna nan na yi? ya yanzu magani yanzu. Sha yanzu magani yanzu, amma wannan duk zantuka ne, hira ce. Ni ko ba za a zauna a hira da ni ba. To yanzu ya kake ji da zaka bar wannan zauri? Murna Murna nake, kake zaɓi na kenan. ne a yi, zaɓi na ne. Ina na shiga wannan zaɓen ina tabbatar maka da cewar cikin yarda Allah a wannan zaɓen duk da wannan hayaniya da federal might da sojoji da 'yan sanda da waye da aka aiko jihar Kano, ina tabbatar maka da cewar watakila da azumi ne nake cikin wannan kujerar. An ce firgita kai saboda Ai, ɗaya tun kafin a yi tsohon zaɓe. gwamnan jihar Kano Wannan kake wasu shine yake takara wannan yara shi ma ka suka shiga firgita. siyasar ka wannan abin nan da Allah tukunkunci kada don Allah kai magana kirki. mai girma sanatan Kano ta tsakiya, a menene gaskiyar raɗe-raɗin da ake cewa akwai wani zance a ƙasa na watakila jam'iyyar APC za a sauya wani yanayi da za ka tsinci kanka watakila a kujerar mataimakin shugaban ƙasa takara a shekaru masu zuwa. Haka. Duk wannan na ji kuma hayaniya ce ta gari, amma duka abu ne mai kyau a gona. APC nan bada a can nake kyauta zuwa muka yi muka haɗu da su a tasha, ka zo na zo fa muka haɗu muka ce mai amana da ku, abubuwa suka zo suka tarwatse suka hargitse aka zo aka bari. Ai yanzu suka ce suna so na, kaga ai sun ga amfani na ne, kuma dama da amfanin su ne ba su sani ba, tunda yanzu sun gani suna so shi kenan su zo ai ba siyasa muke ba. A shirye kake kenan. Siyasa muke, ba gashi muna magana hira ba. To amma an kaji fa ana kayya da labari. Ko labarin aka ɓoye mana. Shi ne ce yanzu ku a tunaninku ni Rabiu Kwankwaso da ba ni da muhimmanci a Kano, yan dambujiya ne aka ɗauki jama'iyyar ward, local government, state, federal ma treasurer aka kwace aka ba su, sai kuma yanzu aka ce kuma ana magana zan zama vice president. Saboda Allah kana suna ba za ka gode Allah ba. Maganar gaskiya lissafi ne ake tunanin cewa lissafi ne ya nuna haka tun da farko. An ga irin tsarin da ka taho da shi, ana ganin cewar idan har ba a jefa maka waigi ba, to fa akwai wasu bukatu nan gaba da ake ganin za a iya samun matsala na wasu daga cikin mutanen jam'iyya mai mulki. To kuma ana ganin idan ta kai daga ana ganin cewa idan har aka mika maka goron gayyatar nan cikin sauki za ka ce ka amsa. Ai wannan na amsa wannan tambaya, ina gaya maka cewa ni da na ji zancen ai gode wa Allah ne. Kai ne da kuɗi a aljihunka sai suka zube, ko ka kyale su suka zube kana zaton banza ne, shikenan can sai kai kwana ka dawo sai ka ga mai sayan mai gyada, sai ka tuna shi kuma tana da amfani.
aikin ka dawo kudin su yi jinjina su gode wa Allah. Ai kamar haka ne ita kwankwasiya tun da muka faro ta an fara ta a cikin daraja, kuma har yanzu masu daraja suna nan. Duk wanda kaga sun fita ko dai mutum bai gane ba ko kuma daraja su dama bata kai zauna gurin. Idan APC tana wannan magana ai kaga sai mu gode wa Allah. Yau inda cewa take alhamdulillah Rabi Kwankwaso tun da ya tafi gashi sai nasara ake samu, za su ce za su bani wani ko masinja. Saboda haka ai wannan sai mu ku gode wa Allah, kuma soya da dukkanin al'umma a gode wa Allah. Kuma siyasa muna nan muna ciki. Abinda yake dai akwai ni daga bangare na ɗauki siyasan nan kamar wa yan bal ne za su je team su je su yi wasa a can, yau a cinye su gobe su cinye, haka muke tafiya. In ka ga rigima sai dai wani ne ya jawo. To alhamdulillahi gashi ana ta samun nasara. Kwankwasiya kullum daraja take yi, ba ma a Kano ba. Yau din nan in ka zaga jihohi za ka je ka tarar da masu jajayen huluna ko ina suna yawo, har kasar Iyamurai har kasar Yaraba, duk inda ka je suna nan masoya wanda suka gane. Kuma kullum karuwa ake, kullum daraja ce take faruwa. Kuma kullum muna gaya mutane kwankwasiya karfinta talakawa, matasa da mata. Ba wai high table ba, kar ka dubi manya-manyan sunaye. Ina manya-manyan sunaye ne za mu ci zaɓe a Kano? A manya-manyan sunaye da kusan zero za mu ci. Amma ka duba a gani fa inda mutane suka to ba kudi, babu local government, babu state government, babu federal government, babu komai, sai Allah sai mutanen nan waɗanda suka yi imani da cewar in kwankwasiya ta ci za a gyara jiha, in kwankwasiya ta ci ilimi zai dawo. Ruwan sha ka dubi dai famfunan nan manya-manyan fayar da muka kawo jihar Kano. Wasu mun bude tun daga Fanshekara mita guda kaurinsu har zuwa Goron Dutse. Wasu mun ɗauka tun daga dam wanda yake bici har zuwa Tsanyawa. Nan gashi mun ɗauko bypass ɗin nan, muna so area nan gabaki ɗaya wadata ta da ruwa. Mun ɗauko ta tun daga Tamburawa muka zo muka biyo bypass hanyar Wudil muka kawo hanyar Hadeja. Tanda sun ji kula shi, ba ruwa ba komai, sai maganar sarauta suke yi. To amma ko a yau za a raba sarki, za a raba jihar Kano, kowa ya tafi Allah tsine. Ba so, ina gaya maka ni dan siyasa ne, da ana so ni ma sai in tafi in je in ce ina so dan kar in yi bakin jini. Amma mutan Kano ba sa so. Saboda haka wannan abu ne wanda aka yi tubalin toka, an yi shi a da bai aiki ba. Ballantana yanzu mu da muke fagen, yayyanmu ne da iyayenmu a wancan lokaci suka rugurguza abin. Yanzu kuma mu ne a lokacin fagen nan na siyasa, kuma siyasa ce su ba su iya ba. Sun yi ɗauko gware tsakanin 'yan uwa da 'yan uwa, 'yan local government da 'yan local government. Misali ni ina son sarkin Karaye ko hakimin Karaye, ina son Karaye, masoya ne da sauransu. Yanzu shi zuwa zai fai musu hakimai. Duk faran da ya musu wannan hakimai, hakimin Karaye shi na sarki, an yi masa fafa lolo. Muna zuwa duka ɗaya, ina gaya maka sai dai ka ji to mu dawo mu sake dawo da kai ya faɗi. Ina gaya maka ka kiyaye mu ne shagon duka a siyasar Najeriya. Ko tsimi ne motsane ne ya excellency tunda a farkon hirar ta mu kai batun cewa akwai abubuwan da kake duba kai ma ko a yanzu zaka iya mana kuka. To kaga tunda tsimi ya motsa yanzu an shige magana kuka. Akwai magana da koranka bai so ba mu saboda hakkin ma saurare sai mun sake dama da ita. Batun an maka ritaya siyasa a jihar Kano, shi yasa abin yake cinka a rai. Wataƙila irin wannan hiran ma dalili ce ta sa ka sake gayyata mu irin wannan hirar. Da kace hira, kai da kace da ni ana nema na za ba ni vice president a Kano retire siyasa. A yanzu na girma, ni ba dan siyasa. Bari in gaya maka, ran nan wasu suka zo suka ce da ni wai mutane ina jin haushi, abba zai zo ya dauki Kano, zan yi wane ne, ni ba na goyon bayan wane ne huluna an sa abba ba a sa kwankwatiya ba. Dan ce maza ku dauko min hula. Aka samo ta ba su da ita ma nan ina jin ko mai bulala ne je dauko min a mota. Na zo na sa ta da daga hannuna na victory. Aka dauke ni hoto ce ku baza maza ku baza shi. Ai ni ne ma mai daukar Kano nake yi. Wannan tunkuzan ma da ya samu ya rike min Kano, me zai kawo ni Kano ma har na hira da ku yanzu? Menene yanzu in ce na hira da ku ma? Ai shi zai hira da ku akan jihar Kano. Siyasa ta yanzu lalura ce ta dawo da ni ai. Ani yanzu abban Allah ya bashi Kano ya rike ta.
me yasa zo sai dai zo in gaishe ku in za yan jama'un azumi ku zo ku mu sha ruwa wane ne mu yi waye ni fa ina zaune yanzu a Kano ko anan din ma yanzu suka tafi hotel yan Enugu sun zo su gaishe ni ina Bajari ba ga can ma daga Sokoto ina Kabiru daga Gombe ko dubu sun fita ne duk sun zo nan muna tare da su ya ka gani so duk abin da na wuce yanzu girma ne a yi da a kwankwasawa da nake har muka zo muna neman madubi local government muka sa tip da area da ya take da suna speedometer muna neman ina ne santa waye lokacin dan siyasa madubi ne har muka zo constitutional conference lokacin nan da dala lokacin ba a yi gwana ba mu muka fito da dala da kura muka shigo da garin malam a constitutional conference da sauransu ai yanzu girma na da daraja ta ya wuce in zo yanzu in ba dan lalura da aka samu ba ai neman wanda zai rike nake yi kuma in Allah ya yarda na samu su rike ni kuma in yi gaba haka rayuwa take a wannan gaba da kalamanka a kwanakin bai maka ji kana cewa kai ne sarkin siyasa a jihar Kano yau mun ji gwamna yana cewa shi kuma shine uban kowa a Kano ta yan kwallo an yi wani kenan to uba iri ne akwai uba na halaliya na aure akwai shege ban san wanda yake nufi ba ni dai na sani in ya ce uba ne to ni ban ga hanyar don bai ta halaliya ba ce ta da zai kira su kansa uba ba uba ba ne inda ya ce jiya shi uba ne sai yadda amma fa ni abuna haram fa yake ci haramiya yake yi bai ci zaɓe ba zamani ne Allah ya kawo mu kuma a irin wannan zamanin ba kuma za a zauna lafiya ba ina tabbatar maka duk irin wannan ita ce take kawo masifu ku kura mutane ku tatsile su ku matse su ku sa su a cikin kwana tun suna haƙuri tun ana ba su haƙuri su da kansu tana za su so su yi rigima saboda haka wannan hira ce ta rashin ganewa kuma kamata inda suna da daraja ya ji kunya abubuwan da yake faɗa babu daraja a ciki kowa ya san ba gaskiya ba ne sai mutum ya zo ya faɗa yaro jikanka ma ya san ba gaskiya kake faɗa ba ne amfanin girma irin wannan in ka ga ana son ka ane maka tafi sai ka yi ai wasu ma sun ce constitutional conference kotu in je supreme court a yi waye in ci gaba da na daɗe rabona da gwamna in yi wannan kashi na biyu na ce ba za ni ba wasu nake son su taso ba so nake ta zama a Kano shekara da shekaru har zo abin nan ba akwai damammaki da yawa kuma waɗannan matasa da suke taimaka mana shekara da shekaru so muke muga sun girma kuma shi yasa ma muka sashin ya girma amma saboda zuciyar ba kyau abubuwa suka zo suka dabaibaye suka lalace mu da muke son sa dole ya zo ya mai da mu makiya in ga tambaye shi me yayi me aka yi masa ni na wuce makon gida ban aika da mutum ɗaya na ce je ka sa shi ba wannan ma da ya hau ba zan aika ba da wannan ma ta haramiya mu ce ma ba ma wanda ma ya naɗa da dogon kara ma ba zan taɓa shi ba domin da gayyar ɗaya ce haramiyan ce amma mutane yanzu sun yadda su mai da haram halak a haka muke su ba za su zauna lafiya ba ko mutane ba za su zauna lafiya ba kuma ba za su zauna lafiya ba ne don mutane ba su zauna lafiya ba ba yanda za ka kai gwamna ko mai arziki ko mai mulki ko wani abu ka tatsile mutane ka zaci kai za ka tafi ka je kai barci ba za ta yi ba kuma a haka muke ciki yanzu a jihar Kano ko muna fatan Allah ya kawo mana gyara domin abubuwan da muka sa a gaba yanzu akwai hadarori da yawa hadarin ya yi yawa domin duk inda muka sani na sassautawa a samu tattalin arzikin ƙasa kyau mutanen nan sabaninsa suke duk inda ake a zauna lafiya a yi bacci ka rufe idanka kai bacci a gidanka sabanin haka ake duk inda ake aje a yi ilimi a yi waye a yi wa sabanin haka suke ta yana za a zauna lafiya to your excellency wani abu da kowane jagora yake bukata shine idan ya ce a yi nan idan ya ce a bar nan idan ka kalli misali a wasu yankuna a nan Najeriya jagora guda ɗaya idan ya magana ɗaya to nan kowa ike bi to a irin wannan tsari mu a nan yankin arewacin Najeriya kamar shugabanni irin ku ana ba a ga maciji wane ya faɗa nan wane ya faɗa nan misali kana ganin cewar yaushe yankin arewacin Najeriya zai dawo daidai da waɗancan abokanan zaman mu wanda mutum guda idan ya ce abu nan sai abu nan kai abin da kai baka gane ba
shi ne babu wani mutum a duniya a fagen siyasa da zai ce kowa da kowa in ya faɗi magana zai ɗauka. Amma abin da muke magana majority ai, majority ba da 30,000 da ɗoriya mun haɗa mana da gama gabaki ɗaya saboda 30,000 muka kada su, ba a sa gama ba 26,000 inda ake siyasa ta gaskiya mun ci zaɓe. Kai ko da 6,000 ne, kai ko wura a Sokoto na jin ko 100 da ɗoriya ne, ai mutum ya ci zaɓe. Babu wani mutum a Najeriya ko ma a duniya wanda yake zai ce ai to me yasa ake jama'iyyu da yawa, ai da sai ayi guda ɗaya kowa ya faɗi yadda yake sa abin nan. Ai shugabanci kenan. Ai yanzu mu a jihar Kano sai mu gode wa Allah, domin in mun ce gashi da wasu daga cikinsu ba raina Abba suke ba, ganinsa suke yi kamar yaron gidansu ne, ganinsa suke yi kamar ɗan aikensu ne. Tun da ake ɗan takara ma a Najeriya ma da wanda ya samu daraja kamar sa, in ya murma bayan rabe ma, ko wannan mutane da suke wannan gwamnatin a cikin wannan gwamnatin so suke zuga Abba gida gida. Ai darajar wannan tafiyar ce. Ina ma ka shiga ma kai kana nan da kai muka tsayar ma a gwamnan ka ga yadda za a yi maka shari'a Kano a zo kowa ya ce yana son ka. Ai tafiyar ce, ai faɗa ɗin ne a yi. Wasu gani suke fa Abba zero zai samu, saboda ba su gane meye ma kwakwasiya, wasu ma suna ciki amma ba za su gane ba. Yanzu wasu suka suke yanzu shi kenan mutum ɗaya ne zai ce ya kafa jihar Kano, wani ne mutum ɗaya, miliyan ƙuri'a miliyan nawa muka samu. Ai mutum ɗaya zamani ne Allah yake kawowa, kuma wannan wani abu ne mai kyau wanda yake dole tsarin rayuwa baya tafiya sai da shugabanci. Duk Nigerian Army da kake gani da Nigerian Air Force da Nigerian Navy dukkanin su shugabansu ɗaya ne. Ran da aka yi bi rigima za a yi. Shugaban ƙasar nan guda ɗaya ne, ran da aka yi bi rigima za a yi. Ko da wannan shiriritar da ake da ita a jihar Kano, ai kaga matsawa suke yi su jawo fitina. Nan da muka ce mu recognize nan muka zo muka ce za mu yaƙe shi. Ina ce shi bai ke mana yake fa yanzu mu ya sace mana kayan sun ɓarawo, shi kuma yake dukan mai kaya. Kuma da Najeriya Kano ne da ake yi, ka saci kayan mu namu ne mun ci zaɓe, kawai shi ke ranka da ka koma kana zuwa zaka daki waye zaka yi waye kana yawo da yan iska a gari, ka zuba su a gidan gwamnati suna shan kwaya suna zuwa suna cin mutuncin mutane. Wasu suna cewa a siyasar Kano lissafin gida biyu ne, akwai na ukun da ya zo yanzu, in ka ɗauki ɗaya ka ɗora a nan ya zama 2 da 1 kenan. Wai shi yasa wai kamar kwankwasiya yanzu bata ci zaɓe ba. Sanata ya yarda da wannan kalaman? Ai ba magana na yarda ko ba yarda bane, kai ka baka ga alƙalaman ba, wanda suka faɗi wannan kalman masoyan mu ne. Ai dole suka sa talaka ne matsa su suka faɗa. Gida suna yi tara, akwai tafarfara, akwai bukka, akwai bene, akwai hawa 70 ma, kamar shekarun wannan mutanen. So kake magana gida, ina gidan yake? Ya gidajen nan sun je sun haɗu, wasu yara ina jin ko kai ne ma na ga duk ka sa Rabi Kwankwasa ga hotonsa ka zuba suna mutane furr, wai duk mutum ɗaya ya gama da wa'annan. Ai gida suna ne, suna ya tara, kuma duk darasi ne fa, amma mutane ba za ka hana su hassada ba. Iyayenmu sun zo sun yi zamani, Allah ji kan Malam Aminu Kano, in kai magana su Sardauna su kowa da irin shugabancin da inda Allah ya bashi da rauninsa da karfinsa. Kuma duk zamani akwai wanda zai zo a wani guri ko a unguwa ce ko a gida ne ko a local government ne mai daraja wanda mutane za su ce gashi. Kuma wataƙila wannan mutum kana son sa, oho, in baka son sa, oho, ruwanka ne. Amma dai babban magana ita ce wannan zamani in ma ni ya faɗa mai faɗa ba, an je an hau skeli an gani a jihar Kano, wanda yake da shakka yanzu ya gani. Amma maki ba za ka hana shi magana ba, wani maki yana nan gani yake yi Rabi Kwankwasa za a ƙauyen mu nake, har yanzu wancan ɗan ƙauyen, amma bai san gara ƙauyen mu da riga ba. To mai girma sanata, tunda lokaci gashi ya fara hararar mu koma wato ita siyasar tarayya, tunda ka ce kafi gane ta yadda ya kamata a halin yanzu. Wanda yi wa jam'iyyar PDP takarar shugabancin kasa Alhaji Atiku Abubakar a yanzu haka shi ma yana gaban kotu domin neman ba'asin cewar shi ma bai da wancan zaɓe da aka gudanar ba. Wani irin gudunmawa kuke bayarwa wajen ganin cewar shi ma ya iya kai bantansa a wancan guri da aka tafi? Mu dai a Kano abinda muke yi shine akwai party chairman, akwai komai, abinda suke nema muna da shi a basu, ba mu da shi a ce da su ba mu da shi. Wannan Kano saboda yanda yanayin siyasar Kano ta taso, kaga dawa ne na zauna
ni ne coordinator na arewa. Na je waɗansu jihohin ban je ba saboda na san su ma can akwai wasu mutanen jigajigai. Shi na zo na tare a nan. Saboda na san dama akwai wanda za su zo da rashin kunya, za su zo da shirme, za su zo da ƙarya kamar yadda muka ta gani a baya. Saboda haka ne wa kaina hukunci cewa maimakon din ta shiga jigawa na tafiya ina ne Katsina da ina ne balantana su Enugu a'a in dawo Kano in gyara gida domin gidan nan mun gyara shi 2015 lafiya kalau aka zo aka yi zaɓe kaga dai ƙuri'un da aka samu ita ma na shirin da kake faɗa kaga ƙuri'a da ta samu ƙuri'a kusan miliyan 2 yanzu nawa Buhari da ake cewa za a bashi miliyan 5 nawa ya samu miliyan 1.400 duk wannan haramba da hayaniya da gwamnati federal mai da waye miliyan 1.400 a wancan lokacin a cikin miliyan 5 da aka ce a cikin miliyan 5 an samu miliyan 1.400 kuma lokacin Jonathan ya samu 200 wannan 300 da kusan 400 muka samu saboda haka wannan gab ai kaga magana ce ta kwankwasiya lokacin ba mu ma da federal government din a wancan lokaci state government ne amma mutane suka fito suka yi zaɓe babu haram ba wanda aka kashe kamar irin wannan ba wanda aka jiwa ciwo kamar irin wannan babu zalunci babu zubar da mutuncin jami'an tsaro an zubar da mutuncin duk wani mai mutunci wanda yake tare da su har da ma wanda ake cewa ko yarba da sauransu wanda suka shigo mana nan an zubar da mutuncin su gabaki daya don babu wanda zai zo ya sake mana wata ƙarya a nan wai ka zo ka ce a'a ka shigo ka zaɓi hanyar zalunci hanyar mutane waɗanda suke ba daraja layin babba da jaka shikenan ka zo ka ce za ka bi shi a nan mudika sun kashe kansu waɗansu gode a Allah da watakila batun ba zai zo ci a zaɓe shi ko a zaɓi wani nan abubuwa sun canja a jihar Kano shi sa kwankwasiya duk wata gargada to scaling ta sai sama duk wani motsi darajar sai ta sama dukkanin wannan abubuwan da suka faru ina gaya maka yau da za a zo a sake zaɓe a jihar Kano ina tabbatar maka da sun yi mamaki domin su ba gani suke yanzu sun burge sun yi kwace mutanen Kano shashashu ne shekara ɗaya za a manta za a zo duka a bisu har yana magana zai shekara 4 a jihar Kano ana nan ana kallonsa yana cin mutuncinmu yana cin mutuncin masu mutunci yana rarraba mu yana wulakanta mu yau an kai babu wani tudu kuma tudun nan muna da bukatarsa muna da bukatar sarki mai daraja a yadda ake tafiya a Najeriya wani abin ne zai taso shi ma nan sai ya je masa aiki amma in muka gama rugujewa babu wani wanda ake gani mai daraja kamar yadda suke so a zama yanzu su dama ba su da ita mai ita kuma sun kashe kaga mun zama flat wannan suke so kuma wannan shi din ma ba zai taimaka musu ba yau kana mulki ka ce ma shekara 4 ka ƙara 0 ba shekara 40 lokacin da ya shekara 110 nawa kenan ko wannan ne za ta zo ta wuce to wannan din ta zo ta wuce kana da buƙatar wani yanzu ni na san muna da buƙatar mutane masu daraja lokacin da na gama waccan gwamnatin suka zo suka sa ni a gaba white paper wane ne menene alƙali ko ina ba inda ba su shiga ba in cewa nake a Kano ina manya masu taimaka mu Allah ne kawai kwatar da haka yanzu gashi na bari sun shiga duk wani babba haddani duk sun samu ya za a yi ciwon mutunci ya za a tare shi a guri kaza sharri iri saboda wani gani yake wai in wani ina da girma shi ba zai samu girma ba wani gani yake sai na ruguje wani ni zan samu girma ina ruwana da ruguje ka kai ta girman ka mana ina ruwana da kudinka bai shafi nawa ba kudi sun zama iri in naira ce da kai sai in je nemi wata ko dala ko sefa ko wani abu amma waɗansu gani suke sai sun karya ka kuma darajar tana da kyau muna da buƙatar manya-manyan malamai a jihar Kano duk sanda muka fita muka ji ko malam Ɗahir Bauchi a maganganun Saladi na cewa duk wani malami ina da malamin sa a jihar Kano me wannan daraja sarkin Kano aka ce gashi nan sarauta yake yi baya bada kwangil baya bada aikin yi ba wani abu amma dai in aka ce yana da daraja wata rana wannan daraja sai taimaka amfani ko ce wani zaka amfani amma yanda muke so a kashe ilimi a kashe ruwan sha a kashe tattalin arziki a ba yaran mu kwaya sai a duba musu gabin nan ba su makamai su tafi su je shi sa zan nana tunanin ma yanda zan yi reformatory ma ta yaran mu rinka ɗiban su muna zuwa domin sun rufe waccan sun hana waccan terai saboda me saboda sun kwaya suke yi
to duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke na takaici, wanda kuma ya zama wajibi mutanen jihar Kano ya kamata su yi baki. Matsalar shine yanzu kuma sun ɗauka fa mun zama tumaki fa, su gani suke yi fa yanzu sun gama da mu fa, sun defeated din muna mun zama kuma sun je wajen bokaye sun sa mana baki, Kwankwaso ba zai iya magana ba, sarki an gama da shi, malaman nan na addini duk an gama da su, sai su kaɗai ne suke tafiya. Haba, ai daraja ku shi muke cewa in ka shiga siyasa yayin da kake, in sarki ne kai yayin da kake, in malami ne kai yayin da kake, dan kasuwa kai ta yi ka girma. Amma yanzu in ka zo kace mutanen sun sa guduma, duk inda ka sani sun shiga sai ruguza suke, sai su ruguje. In banda karfin arziki da Allah ya sa miki da shi, yaushe za a rika zance na APC za a bani vice president? ai karfin arziki da ta wannan mutanen jihar sun zo suke sun sa da akwata. Na ga alama dai your excellency kana son wannan magana. Ya daɗin ta nake kana son wannan ji, magana. inda ka bari inda aka kore ka ba ma so ake ka dawo ba, mukami na biyu a ciki yake so a baka. Su da kansu suke magana, baka ce Rabi Kwankwaso ne ya kaji shi can ya tafi bila ina roƙo a bashi vice president ba bashi waye. Da masun jama'a da sun bani 2015 ai da watakila na karba. Sha aka yi an gano ka tafiya airport ya haɗa ku da ɗaya daga cikin irin hamshakan na jam'iyya mai mulki, kuma kun keɓe kun yi kuskus, ana kyauta zaton magana ce. To ni ban da wannan labari, amma abin da na sani duk wani babba a ƙasar nan a yanzu dai wanda bai san Rabi Kwankwaso ba, ko wanda ya ga Rabi Kwankwaso ba za su kuskus ba na siyasa na harkar. Ai bari in gaya maka, ai wannan rashin kuskusin shine matsala. Inda ake gwamnati ta demokradiyya, shi kansa opposition ana haɗuwa da shi a yi tsari na gaskiya na daraja, ko a ƙasa ko a irin wannan jihar. A wannan jihar wannan mutane ba su sani ba, suna bukata ta fiye da nake bukatar su. To ya kamata mu ga misali Kamar yaya? daga gida. Ai a gurin suke su ne, in kana mulki kai zaka nema. Ni yanzu zan tafi kofar gamin house ne ba a neme ni ba misali, zan zage su ne in ba ji ne suna zagi na ba. Ai ba wanda zai samu gwamna ya ce baya son gwamna, musamman gwamnan da kace je ka kai. Ba president din da zaka ce ba ka son sa ko a wace ƙasa ce, sai dai shi ne yace baya son ka. Ai haka ake ta tafiya. to amma ko da ka dawo misali a ce wannan kiranye da suke maka cewar ka dawo cikin jam'iyyar APC, idan ma ta tabbata, kuna gari za ku iya cin tuwo a ƙwarya guda da ita gwamnatin jihar Kano da take ci a yanzu? Bari in gaya maka, wannan zance ni yanzu guri hira ne, amma ina son gaya maka, kaga siyasar nan ta Kano, ka ganta ko ka san ta ko, babu wani wanda za a ce yana can gurin ga ina so in je in ki zuwa. Ai an yi wancan da zan koma APC, ka da tambaya ma waye a ciki. Amma Ai sanata wasu ne suka gina ta, da na shiga suna ina ba katanga suka tsallaka ba. Sanda na yi shawara zan dawo PDP, na yi shawara da su, ba ruwana da su. Kawai sai da muka yanke shawara komai muka ba condition ku yi mana kaza suka ce sun yadda, sannan so ma zuwa gurin shugabanni ce to kun ga zan shigo cikin ku, amma ni fa ba ni da hadarin da kuke zato, ku zo mu zauna Kano, ni bata dame ni ba, ku je ku rike waye suka ce ko ex officio ba za mu baka ba, ai mu ba za mu yarda ba, ai mu muka rike jama'iyya, ka rike fanko kana magana jama'iyya, da fa jama'iyya take fanko Ta tabbata kenan ta sama ka shigo, ta sama ka hauro ka shigo cikin jam'iyyar. ko ta ina na shigo ba shine muhimmanci ba, muhimmanci shine na shigo da jama'a, kuma yawan mutane shine kasuwa. Wannan hayaniya ta rumfuna shirme ne. Yau wannan jama'iyya ina gaya maka kwankwasiya da muke da ita a halin yanzu, ko irin wato jama'i, kowace irin jama'iyya muka shiga a yau ta zama binni, ta zama jama'a, ko mutane sun gani. Duk wani wanda yake zaton a shi ne yake gadon kwankwasiya, a shi ne ba a son kwankwasiya, wane ne kaza da kaza, sai kowa ya gani. In banda halin dan adam da yawa daga ciki kamata iya su gane cewa Allah yana yin ikonsa inda yake so. Wannan ikon Allah ne, yanda muka tsara kwankwasiyar nan kuma taimaka mata ya rike ta. Allah ya mata arziki ta inganta, ba ma a jihar Kano ba, a Najeriya suka baki dai. Kai ina gaya maka, ba ma a jihar Kano ba, ba a Najeriya ba, kasashen nan ma da ka sani yanzu. Ko dan tsakanin na so zan je Gambia, akwai wani yaro da ya makaranta biyar ta Obasanjo, sai ga yaranmu an tura su mutum 300. Waye ya tura? Aka ce Kwankwaso. Daga ina? Daga Kano. Ina
a take ce sai ya gani. Ina na baro Abuja idan zo Kaduna taron Kaduna ya biyo mu wata asabar. Ya zo ya gani ya ce ni zan samu hula, na samu hula. Yanzu ya koma Gambe ya zama dan majalisa, dama a ƙasa dama majalisa ɗaya ce ba idan ta mu wannan kashi biyu ba. Yanzu kamar sanata ne a can. Duk inda zai shiga a duniya ko fitsari za da tabula sai ki tafiya. Ja da ita zama dan majalisa da ita zama dan majalisa. Gambia dan majalisa ne yanzu ya gama Belsi bakon kwashe. Saboda haka duk kasar nan ko kwanakin baya da je Cote d'Ivoire wajen yan kwankwasiya da yawa daga cikinsu suna nan. Ghana akwai yan kwankwasiya suna nan. Saudi Arabia ko dama baka magana. Yanzu ya hama ina can akwai yan rigingimu da suka taso a tsakanin su ina yi musu sulhu. Saboda haka ne mutum zai aika mutum 20 ko 30 zai je Saudiya, ina da su sun fi 1000 suna can zaga Ka'aba suke kullum suna yin kwankwasiya addu'a. Kai ka ɗebo kuɗin haramiya, ka ɗebo mutane ka ba su, ka ce su je su yi maka addu'a, ka san baka da gaskiya. Ta ina Allah zai karɓi addu'a kama. To amma sanata ɗazu kana magana cewar da ka shigo cikin jam'iyyar wato PDP waɗanda ka zo ka tarar sun tsallake katanga sun fice. Baka gani suna ɗaya daga cikin wanda suka baku tasgado wajen samun nasara, tunda an ga yanayin yadda suka ba da gudunmawa har aka samu wacce nasara. Gwamnatin APC ta samu nasara a jihar Kano. Wani nasara mai ta samu? Mu ba maganar da muke yi yanzu, duk karfin hirar nan da muke muna maganar jihar Kano. Jihar Kano kuwa san mun ci zaɓe kuma shi ta ce maganar dama. Mun kada wannan taso nan mun kai shi. Saboda haka a dinga tsarkake harshe, saboda haka cewa kenan a dinga tsarkake to shi kenan an tsarkace to da bankwalo ayyuwa ai ka san shi babba to tun kuza shi babba in yi magana saboda mabiya gwanda a dinga abin da mabiya za su ai da yi biyayya dan NBC a'a ni dan jarida ne ya mai girma gwamnan jihar Kano gwamna ana ganin wancan batu duk da ake na za ka shiga jam'iyyar APC za a yi maka waye da sauransu, ana ganin kamar wai mutane suna tunanin tun da shi Ganduje ya game maka kadangaren bakin tulu to bar ka biyo ta sama shi ma kai mai hayaki fin da na kogo. To shi nake gaya maka wannan zance ji nake kuma kukunce daga APC kuka ji. An da ni ne nake bi sai a ce Rabi'u Kwankwaso yana can yana nema. Ni inda nake a nan nake, sannan nake APC ba na magana da PDP ko a Kano ko a Najeriya. Ni kai ɗaya ne ai. Yanzu inda nake PDP dinnan duk wani dan APC ko a nan ne a Kano kai na cewa na buga masa wazari kai har kaga harkata. Yan Kwankwasiya ma sun ishe ni ma hira. Amma Allah ya sa za a zo a haɗu to shikenan sai a zo a haɗu. Kullum kwanan duniya so muke a yi sulhu. Kullum kwanan duniya so muke mu samu sababbin mutane. Kullum so muke yi a gina tafiya ta yi domin muna da bukatar siyasa mai karfi a jihar Kano kan mu shiga rububi. Muna bukatar sarki mai daraja mai karfi wanda inda ya je za a rika cewa ga sarkin Kano na. Muna zan mu zauna inda ike mu ne za mu rika cewa an kawo kuri'a miliyan kaza kowa yadda cewa ba Kano ba da Kano ba za a ci zaɓe ba. Irin wannan shi muke so mu karfafa mutanen mu. Anan nake son gode wa 'yan scholars, in gode wa 'yan social media, in gode wa 'yan Kwankwasiya reporters, in gode wa mata a jihar Kano, in gode wa matasa a jihar Kano, da ku 'yan jaridan nan, saboda duk kun haɗu kun zo kun yi aiki, an yi aikace-aikace da shugabanninmu na jama'iyya tun daga sama har ƙasa. Mutane sun ba da gudunmawa, mutane sun yi aiki, babu kuɗi, in kuɗi yake so, mutum yake so ya san inda suke. Nan aƙida ce, mutane sun zo sun tsaya sun yi aiki an kai ga nasara. Harkar zamani ta shigo, zamani wanda izo wanda ake burkice gaskiya a ɗora kare a kanta. Ya asalinsu ne ma kake ka jona 'yan jaridar da su ma cikin 'yan... Kun taimaka mana 'yan jarida ba ku ka taimaka mana ba yanzu musamman ma na kasashen wajen nan inda ku ringa tsinewa wannan mutanen ko mu yanku ba sai mun saboda yanayin lokaci bari mu ji cikin minti ɗaya. Me za ka ɗauraye? An kama ni minti ɗaya dama inda na ɗauko godiyan nan saboda ni yanzu ran nan muka tuwo da wani daga Dubai ya zo tun da muka daga Dubai ya zo tsaya a jikin kujera ta muke hira da shi kusan in ce da kai har shigowa nan Abuja. Shi abin da yake sha da ni ina baka shawara Rabi'u Kwankwaso zan sakwata ne ina baka shawara in ka je Saudi Arabia kan ka nemi komai nace kamar ya ce ka gode wa Allah
kawai ka gode masa ka dawo. Sai so mu shigo mun da irin wannan zancen da kake faɗa, APC tana so na, PDP tana so na, Sadifo suna so na, kowa yanzu a zo a yi wa wasu. Shi ashe dan Sokoto ma ni ban san ma wai ya wasu suke cewa ko sai taba ji wai za a yi ya wasu. Muna wa wasu muke cewa ko shi ke faɗa mun za a yi ya wasu. Saboda haka in ka je kar ma kai magana an yi bindicating ɗinka abin da ya faru a jihar Kano, sai ka gode wa Allah, ka gode wa mutanen jihar Kano, ka gode wa 'yan Najeriya gabaki daya. Saboda yanda siyasa ta taso a halin yanzu babu abin da za a ce sai ka ji so. Saboda haka a nan ina son ɗauki wannan dama a takaice bayan dukkanin mutanen da na lissafa da ma waɗanda ba su lissafa ba, musamman irin su sarakunan nan da ake magana da malamai, da tabbatar musu da cewa muna nan tare da su, mu siyasa muke, ba ma wani gida, ba ma ɓata wani gida ba lokaci. Saboda haka muna gode musu, kuma a ƙarshe muna gode wa Allah da ya ba mu rai da lafiya, kuma da ya ba mu dama muka nuna cewar a siyasar dai ta jihar Kano nan ana tare da mutanen Kano sun nuna su ba butulu ba ne, babu kuma ruwansu da butulu, sun tsaya sun yi aiki, musamman mata. In kaga gwaninta da mata suka ringa yi musamman a ƙauyuka, su fito a kan akwatu su yi dole za mu katse ka saboda lokaci. Amma dai ina godiya ga baka overtime ne. Ai ba overtime. To jama'a assalamu alaikum.